5 agogon Najeriya, Niger, Kamaru da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 16. Hawa Halliru Gwangwazo. Mai sauraro barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya ga kanin labaran. A Najeriya harin 'yan bindiga ya kashe mutane da dama tare da korar mazauna ƙauyuka 5 daga mahallansu a jihar Kaduna. Ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta sanar da shirin janye dakarunta daga Congo mai fama da rikicin M23. Rasha ta yi watsi da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30 a yakin Ukraine wanda Amurka ta gabatar mata. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Harin 'yan bindiga ya kori mazauna wasu ƙauyuka 5 da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya, inda suka kutsa tare da kashe mutane da dama da kuma sace wasu daga cikinsu, duk da cewa akwai wata yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin bangarorin biyu. Alhaji Sani Makiga, masanin lamuran tsaro ne a ƙasar, ya kuma yi mana tsokaci dangane da wannan matsala. Dama ire-iren wannan yarjejeniyar ai shi ne ce maka illegal ce, illegality ce kuma ba ta tabbatar da legality, wato yaudara ce. Sai yadda za su yi su rinka samun ɗan masarufi kuma su ba su goyon baya na wannan ta'addancin da suke su rinka bayyana abin da suke yi. Shi ne kawai suka neme su. Su ma ya kamata su san cewa ba mai dorewa ba ne, tsakanin su da su ba amana. Saboda duk wanda ya zalunce ka so ɗaya maka so biyu maka so uku, kai baka samu karama so ɗaya ba yadda za a ce a zauna lafiya. Kuma dole ne su dawo su har masu, saboda in suka ga abin da suke samu can baya bai kai yanzu abin da suke samu ba yadda za su yi su yarda. Babban abin kawai shine a dakatar da shi, iyaka kowa ya nemi yancin kansa. In Allah ba su sa'a suka tarwatsa su shikenan, in Allah kuma ya ba su sa'a su kuma akan su shikenan, amma haƙƙin gwamnati ce, kuma gwamnati bai kamata tana mataki na farko da za a daƙile wannan abu. Gwamnati kar ta rinka yarda da ire-iren wannan al'umma su ce sun yi sulhu da barayi kuma su ce wai an zauna lafiya, bai taɓa yi ba. Masanin tsaro a Najeriya Alhaji Sani Makiga. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana aikin samar da babban titin Lagos zuwa Calabar na naira triliyan 15 da biliyan 600 a matsayin almubazzaranci da kuma rashawa. Haka zalika ya yi Allah wadi da abin da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi na kashi naira biliyan 21 don gina mataimakin shugaban kasar Kashim Shettima sabon gida, inda ya bayyana kan a matsayin rashin manufa da kuma tsarin almubazzaranci da kuɗin ƙasa. Tsohon shugaban ya bayyana haka ne cikin wani sabon littafi da ya kaddamar a wani bangare na cikarsa shekaru 88 a duniya a makon da ya wuce. To yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar koda a faɗin duniya, a Najeriya 'yan ƙasar ne ke kokawa kan matsalar tsadar wankin koda, inda suke neman gwamnati ta sanya hannu sosai kan ɓangaren kula da lafiyar koda domin tallafawa musamman masu ƙaramin ƙarfi. Taken bikin na bana shine kodar ka lafiyar ta kalau take, yi gaggawa ka ɗauki mataki domin bawa kodar ka kariyar da ta dace. Sai dai abin tambayar shine menene ke haifar da ciwon kodar, sannan me yasa me yasa kula da lafiyar ta yake da tsada. Dr. Mujahid Sanusi likita ne a sashen kula da lafiyar koda da ke asibitin Aminu Kano ga abin da yake cewa. Abubuwan da suka fi komai kawo cutar koda a wannan barin duniya su ne ciwon siga, ciwon hawan jini, kuma ciwon HIV da sikila, wato infection kenan, sannan kuma kansa a mata. To likita menene matakan kariya? Dan mutum aka ce yana da hawan jini, shan magani akan kari, shan maganin ciwon hawan jini, shan maganin ciwon siga, kaucewa magungunan da ba san ka'idarsu ba, sannan kuma barin magungunan gargajiya da kuma maganin ciwon jiki da jike-jike da ka iya taba kodar, duka suna taimakawa. A yawan shan ruwa, kiyaye abin da za a ci, a bar taba sigari da kuma giya. Amma me yasa kula da lafiyar ita kodar yake da tsada, musamman wankinta wato dialysis? Daidai da allurar da ake sawa mara lafiya ba a Najeriya ake yin ta ba, kuma yanzu dala ta hawa, kaya sun yi tsada. In aka duba exchange rate, abin da ake siya naira 50 da yanzu a siya shi 200 ko 150, amma akwai tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar. Inda dan kasa ne ana mishi dialysis akan naira 12,000. Muna fata wannan tallafi ya dore, sannan kuma akwai jihohi kamar su Jigawa wanda inda dan jiha ne dialysis kyauta ne. Dr. Mujahid Sanusi likitan koda da ke asibitin Aminu Kano a Najeriya. To fa shugaban hukumar makamashin nukiliya ta duniya wato Rafael Mariano Grossi ya ziyarci kasar Niger, inda ya je inda ake haƙar uranium, kuma ya faɗo su maganganu wanda ba za ku ji a bakina ba, bari samu ku ji. Terminé la première visite d'un directeur. Lalle na kammala ziyarar farko da wani darakta janar na hukumar AIEA da ya kawo nan kamfanin Somayir
Wannan mahakar uranium na da matukar muhimmanci ba wai ga Niger ko yankin Sahel ba kadai. A'a, wuri ne mai muhimmanci ga duniya baki daya, musamman wajen samar da makamashin nukiliya. Don haka, aikin uranium aiki ne da dole sai an yi shi cikin tsari da cikakken tsaro, sannan babu batun yin kuskure. Na gamsu matuka da wannan ziyara, kuma na ga yadda ake gudanar da aiki cikin kwarewa, babu wata rufa-rufa, komai karare yake, sannan ga cikakkiyar hulɗa da hukumarmu ta AIEA don sanya ido. Et une disposition de transparence et de collaborer. Za mu ci gaba da aiki tare a wannan mahakar da ma sauran wurare na Niger. Wannan so mun taɓa ne wurin yin aiki tare. Mais c'était vraiment un excellent commencement. Kamar da yadda kuka ji an fassara abin da yake nufi, kuma lallai daga masana bisa sashe an tabbatar da cewa uranium din da yake kasar Niger ya fi na ko'ina da ke Afirka kyau da kuma inganci. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da jawaban shugaban hukumar makamashin nukiliya ta duniya, wato Rafael Mariano Grossi? Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai suna nan zuwa. Ni ne na ku Sultan. Chani ya fito ya ce a manta da komai, a yafe abin da ya wuce ya riga ya wuce, a dawo a yi tafiya guda. Bai kamata a ce mun rarraba kawunan mu ba, bai kamata a ce mun kawo division ba a cikin sha'anin tafiyar da kasar mu. Sai kasance wasu suna tunanin cewa wai akwai wata ayar tambaya a nan. Shin cewar da yake yi a manta da komai a yafe, me yake nufin cewa a manta da shi a yafe? Wasu na tunanin wai ba iya mutanen siyasa bane kawai yake magana da su, waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka saka ƙasa cikin wani hali na kakani kai. Wasu na tunanin a'a, watakila akwai wani abin da yake nufi wanda yake cewa ya kamata 'yan ƙasa a manta da shi, a yafe, a dawo a yi tafiya guda, shi ne yafi. Tambaya ana ita ce, bayan wannan zaluncin da gwamnatin da ta shuɗe ta yi, shin akwai wani abu ne da aka yi matalakan Niger da har za a ce yanzu a fito a ce shi yafe, shi manta da komai? Wannan shine abin da ya kamata a ce mun gane. Yanzu ga waɗanda suke tunanin cewa abin da Chani ya faɗa haka ne, ya kamata a manta da komai a yafe musu, ku danna ɗaya. Waɗanda ke tunanin cewa kuma bai kamata a yafe musu ba, dole a zartar da hukunci a kansu, ku danna 2. Yanzu dan ka sa kai la'akari da irin yadda mutane za su danna 2, ga irin yadda mutane za su nuna hushinsu, za su nuna cewa ba su yafe ba, hakan zai baka wani tunani na cewa dole a zartar da hukunci. Idan ya kasance an tafi a haka ba a yi musu wani hukunci ba, sannan wai ba ma da kansu bane suka fito suka yi jawabin cewa a yafe musu, wannan zai bada wata sabuwar hanya ne ta cuta kawai. Wata jam'iyya za ta yi irin wannan saboda za ta yi tunanin cewa can gaba mutanen Niger mutane ne masu yafiya sosai, saboda haka su ma za a yafe musu ne a ci gaba, wanda wannan yana kawo matsala sosai a cikin ƙasa. Duk wanda ya abin da bai dace ba, wanda a yau ya saka ƙasa cikin matsala, ƙasa ga baki ɗaya fa, ba wai ahli guda ba, sannan a ce a yafe mishi, wasu na ganin cewa wannan abu ne wanda ba sai taɓa yiwa ba.